To ma'abota shan Nescafe yau ku muka zuwa. Kun ga an zuba garin Nescafe a kan gilas ɗin microscope wato magnifying glass. To za a ɗora, za mu shigar da shi cikin microscope mu ga me yake da me ake haɗa shi wannan abin Nescafe ɗin. To yanzu an murɗa, za a saita komai da komai, komai ya saitu. Yanzu ga shi nan an haska shi, za mu shiga mu gani ta cikin kyamara. To yanzu mun shige cikin. To wannan fa su ne sinadaran da ake gani a cikin Nescafe bayan an yi zooming ɗin shi kashi 40. Kun gani wannan sinadaran da suka haɗu ne wajen yin Nescafe, abubuwan da ake haɗawa. To kalli wannan fa ainihin abubuwan me ake cewa Nescafe ne. Kun gani constituent ɗin shi, ka gan shi gari ne amma yanzu da aka zooming ɗin shi kashi 100 ya zama gaba ɗaya ya zama ruwa. Yanzu ji wannan ruwan yanda yake yawo. Wannan fa garin da aka ɗora ɗin ne da aka yi zooming ɗin shi yanzu a kashi 400.